Shirinku mutanen birnin Maiduguri musamman ma waɗanda ke buƙatar abincin sayarwa mai inganci shararren dan kasuwar nan Alhaji Isa Cosmopolitan suya ya bude muku sabon wuri a village dake kan hanyar Gombole a old GRA a nan garin Maiduguri a wannan sabon wuri na Alhaji Isa Cosmopolitan ana sayar da margi special shawarma farfesun kifi kafa da kuma jelan shanu tare da naman rago da aka sarrafa shi da yaji da makamantansu ba anan wannan sabon shago ya tsaya ba don kuwa akwai shayi mai sinadare daban-daban kama daga sinadarin aduwa goruba da zaitun da dai sauransu baka da matsalar cire kuɗi ko ajiya don a wannan sabon wuri na Alhaji Isa Cosmopolitan akwai na'urar POS don ƙarin bayani sai a tuntube mu akan lambobin waya kamar haka 0703 570 2555 ko kuma 0703 335 2555 ko kuma 0903 442 6607 gani an ce ya kori ji da farfesu kala kala ku yi shagalin ku ku zo ku je zo Alhaji Isa Cosmopolitan